Sadiq MGM. Abokanai na zana buga muku gangata, School of Health ‘yan kanki yau min ida. Abokanai na zana buga muku gangata, School of Health ‘yan kanki yau min ida. Abokanai na da ku ne jin daɗi na, ‘yan EDT ku taka rawar ku ɗan zauna. In har kun burge zana faɗa muku sunana, ni ne naku Sadiq MGM kenan. Abokanai na zana buga muku gangata, School of Health ‘yan kanki yau min ida. Kamar wasa muka zo aka yi mana rijista, muka saniya a zuci karatun mita. Iyayen suka zamci gudunmuwa sun bada, kullum fatan su mu cike duk burinmu. In mun samu su tamkar sun samu ne, sai albarka ta tabin duk juna. Abokanai na zana buga muku gangata, School of Health ‘yan kanki yau min ida. Ba abin da nake tunawa sai makaranta, in mun fito tsaf muna da tsafta, muna bakin ƙoƙarinmu don mu fahimta. Ko tambaya akai zamu ba da amsarta, shi ya saka malamanmu ba sa yin zagin mu, kuma sun yaba da kyawan dukan ɗabi'u. Abokanai na zana buga muku gangata, School of Health ‘yan kanki yau min ida. Ranar rabuwa ta zo wayo ni kaina, abokai kar ku tafi ku zo mu zauna, mun riga mun samu da ku ya zan da raina, zan yi kuka har na gaji ku share hawaye na. Ai lafiya ita ce ake kira uwar jiki, ranar farin ciki da bakin ciki a yau muke biki. In har za ku tafi na san tilas juna mu je ciki, domin in kun tafi na san da shi kenan. Wasu ma dai har abada sun boye shi kenan, wasu ma ‘yan nesa ne da nisa garin sunnan. Abokanai na zana buga muku gangata, School of Health ‘yan kanki yau min ida. Isa Abdullahi Golden Boy ban kwana yake, Abdulmajid Mansur Leda ban kwana yake, Dogo Salisa Aujan MGM ban kwana yake, Ismail Ibrahim kusa da ban kwana yake, Umar Zulaidaini kamfani ban kwana yake, Abubakar Dairu kaftin ban kwana yake, Yusuf Garba na Olu shi ma ban kwana yake, Abdulrazak Nura shi ma ban kwana yake, Ahmad Hassan Obarola ban kwana yake, Fatim Masrado Alfa ban kwana sake, Maimuna ya Umomi ban kwana take, Fatim Malawai dan Sarai ban kwana take, Maryam Yusuf 11 ita ma ban kwana sake, Bilkisu Abbas ita ma ban kwana sake, Shehu Isiya shi ma ban kwana yake, Hafsat Ibrahim Fulani ban kwana sake, Mudassir Zubairu shi ma ban kwana yake, Umar Halliru shi ma ban kwana yake, Zaharaddin Zakariya shi ma ban kwana yake, Hadiza Hudu ita ma ban kwana sake, Hadiza Bashir Shalila ban kwana sake, Maryam Abdullahi Mani ban kwana sake, Zainab Ibrahim Zi ban kwana sake, Aisha Shehu ita ma ban kwana sake, Ibrahim Kabir shi ma ban kwana yake, Hawwa Umar biyu ban kwana sake, Abba Isa biyu shi ma ban kwana yake, Surayya Muhammad ita ma ban kwana sake, Maryam Sani Basari ban kwana sake, Umma Sada ita ma ban kwana sake, Fatima Garba CRC ban kwana sake, Mufida Mas'ud ita ma ban kwana sake, Jamila Yahaya Jamsi ban kwana sake, Hawwa Ulawal Mamman ban kwana sake, Musa Ishaq shi ma ban kwana yake.
Musa ita ma ban kwana sake. Fatima Abdullahi wada ban kwana sake. Zuwaira Rabiu Haris ban kwana sake. Hafsat Adamu ita ma ban kwana sake. Aliyu Umar shi ma ban kwana yake. Nazifu Murtala shi ma ban kwana yake. Shafi'u Hamza shi ma ban kwana yake. Sarki Shagari shi ma ban kwana yake. Aminu Rabiu Marara ban kwana yake. Mufida Shaibu ita ma ban kwana sake. Zainab Bala ita ma ban kwana sake. Kamala Magaji shi ma ban kwana yake. Yusuf Suleiman Fulani shi ma ban kwana. Jamilu Umar shi ma dai ban kwana yake. Ibrahim Mustapha Aidi dan jacan yake. Suleiman Abdullahi shi ma a can dai yake. Ahmad Abubakar ban kwana dai yake. Muhammad Adamu shi ma ban kwana yake. Halimatu Sa'idu ban kwana sake. Yasir Atiku shi ma ban kwana yake. Abasiya Aminu Gel ban kwana sake. Maryam Muhammad Safana ban kwana sake. Fatima Idris ban kwana sake. Hawwa Hassan Kaftanya ban kwana sake. Hafsat Shehu Sayyada ban kwana sake. Amina Ashiru shi ma ban kwana yake. Tahir Bello Faza ban kwana yake. Sahabi Bala shi ma ban kwana yake. Buhari Madaha Fresdo ban kwana yake. Zainab Abubakar ita ma ban kwana sake. Muhammad Salisu shi ma ban kwana yake. Faisal Musa Dabai ban kwana yake. Anas Salisu shi ma ban kwana yake. Basir Kabir Vice Captain ban kwana yake. Jamilu Sama'ila Gaye ban kwana yake. Abubakar Bawale shi ma ban kwana yake. Abubakar British ban kwana yake. Ibrahim Nasir shi ma ban kwana yake. Maryam Sani Sabo ban kwana sake. Silfa Ulu ita ma ban kwana sake. Shu'aibu Sama'ila shi ma ban kwana yake. Tura Sani Lion shi ma dai ban kwana yake. Ibrahim Yakub Malians ban kwana yake. Kabir Mukutar shi ma dai ban kwana yake. Musa Abdurrahman Malians ban kwana yake. Dausi Salisu MK ban kwana sake. Bishir Abdul Mumini shi ma ban kwana yake. Sama'ila Abdulrazak shi ma ban kwana yake. Sunayen malaman ko a yau ni dai zan faɗi. Bashir Ahmad shi ne School of Director. Sanusi Umar Nanda HOD. Dr. Ahmad Bashir na gaishe ka. Amina Ali shi ne Student of Asias. Malam Abubakar Siraja na gaishe ka. Malam Mandir Mo na gaishe ka. Duka Salisu Aujan ne ya ɗau nauyinta. Ya faɗa in raira ta sannan kuma in tsara. Da kwashi mai kishi ne a cikin al'umma. Abokan